gashi siyasar Kano sai Kano yadda ta kacame tsakanin Nebraska da Dauda da muka hutu rarara. Kasancewar za a iya cewa kwana-kwanan nan bai wuce 'yan kwanakai kaɗan ba Dauda da muka hutu raran wato ya dawo tafiyar wato Nasiru Gawuna inda yake tafiyar Nasiru Gawuna da kuma Garu. Bayan dawowar Dauda da muka hutu raran ne ya fara tallata Gawuna gadan-gadan inda kuma Nebraska ya kalubalanci wannan tallatawar da ake wa Nasiru Gawuna da cewa akwai mugunta da kuma keta a cikin tallar da raran ke yi wa Gawuna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa barkamu da warhaka sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka inda muke kawo muku sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma yace take kasancewa a siyasar Kano wadda ake malakabi da siyasar Kano sai Kano bunda ba ku manta ba Dauda da muka hutu rara ya kaurace wa bangaren Gandujiya inda kuma ya koma bayan Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Sai dai bayan wasu lokuta kuma raran ya tabbatar da cewa tafiyar ta Sha'aban Ibrahim Sharaɗa tafiya ce ta wasa kuma ta karace ta gangan inda kwatsam aka ga raran kuma ya dawo cikin tafiyar Nasiru Gawuna gadan-gadan inda ya dawo bangaren APC kuma tuni ya fara zuba zafafan waƙoƙi ya fara tallata Nasiru Gawuna da shi da Aisha Humaira wanda kuma suke kan ci gaba da samun suka da kuma ƙalubale da kuma wato ruwan ashariya a bangaren wasu daga cikin Kanawa musamman ma wanda ba sa ra'ayin waccan tafiya inda kuma suke ganin kamar raran na ci gaba da zakewa ne dangane da tallata Nasiru Gawunan da yake. Sai dai kuma shi ma wato za a iya cewa mai rike da wato kujera ta propaganda wato Nebraska Mustapha Nebraska wanda yake da mukami a tafiyar ta Gandujiya kuma har ma yake da ofis ya maganta dangane da wannan tallatawa da rara ke yi wa Nasiru Yusuf Gawuna. Dama dai ko can ba a shiri tsakanin Nebraska da kuma raran sannan kuma Nebraska ya kalubalanci tallatawar da raran yake yi wa Nasiru Gawuna da cewa wannan tallace mai zaglo mai cike da zallar keta da kuma mugunta. Sai dai ba a san me Nebraska ke nufi da wannan wato a bayana da ya ba ko kuma yake zargin raran na sa musu keta a cikin tallar Gawunan. Da yake dai raran ya zake da dama kuma ya ci gaba da tallata Gawunan da cewa ya kamata kowane mai rike da madafin iko ciyaman na local government kansila da sauransu su tabbatar da sun kawo ƙuri'arsu ko kuma sun kawo kujerunsu rumfunansu inda ba ku manta ba wato zabe wanda ya wuce na shugabancin ƙasa ne mutane da dama suka faɗi rumfunansu na jam'iyyar ta APC. Sai dai zuwa yanzu ma ana samun masu canza shiga daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar ta NNPP wanda ake ganin jam'iyyar ta APC sai ta yi da gaske ta iya kwatar kanta a hannun NNPP. Ranar da muka hutu ranar da yana ci gaba da tallata Nasiru Yusuf Gawuna da kyakkyawan manufa sai dai kuma Nebraska na ci gaba da kalubalantar raran inda gadan-gadan da raran da Aisha Humaira wacce take ta hannun damansa kuma jaruma ce a masana'antar ta Kannywood suke ci gaba da tallata Gawunan. Dan takara Yusuf Gawuna da zai kara ne da Abba Kabir Yusuf da Malam Ibrahim Khalid da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da dai sauran 'yan takarkari a jihar.